ga namijin zakin nan ka ba makiya aikin nan baba Usaman kenan in an ce shi kenan shara su kan nan ku makiya sai dai ku ce can. Abin da yake wani mamaki shine yar karamar matsalar da mutane za su iya magance ta in aka ba su dama, amma sai ga gwamnati tana ta faɗi tashin inda shawo kan al'amarin amma sai ta kasa. Koda da zaman lafiya da wani aka bar mu ya ishe mu abin alfahari da jin cewa muna da shugabanni na gari. Don haka al'umma ba su buƙatar kowanne magidanci sai an mai da shi shakin mai kuɗi domin a samu matsala. Burinmu shine siyasar mu ta zama abin kwatance a ƙasar mu kuma da duniya baki daya. So ana shan Muhammad Sunusi ciro mun duk wani kusa da Usama. Al'umma yanzu ya kamata a ce mun farka bacci ya kare yanci namu mu kare